Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga ma episode na gaba a yi sauraro lafiya. Bayan ya gama bashi wannan labari sai suka zauna suna ɗan hirarraki. Ba su jima da haɗuwa ba, amma 'yan kwanakin da suka yi tare har sun samu shakuwa sosai tsakaninsu. Suka ci gaba da hirar Lukman yana ɗan bashi tambayoyi shi ma Kishin yana ɗan bashi amsoshi har rana ta shirin faɗuwa. Daga Shirin ya ga haka sai ce wa Lukman to ba gaskiya ni zan tafi. Sai Lukman ya ce masa ka tsaya mana, a zaman ka a nan wurin yana da amfani kaka tafi saboda in wani abu ya zo za ka yi tare mana shi. Sai Kishin ya ce kaka damu ai zan dawo kafin dare ya zan dawo kaka damu da wannan. To bai jima da faɗan haka ba sai Kishin ya ɓace. Shi kuma Lukman ya tashi ya hau sama ya je wurin 'yan uwansa. A lokacin rana ta kusa faɗuwa. Sai ya shiga cikin ɗakin nasu ya zauna suka ringa magana da 'yan uwansa. Ba jima sosai ba suna wannan magana sai magariba ta gabato. A lokacin bai fi minti 20 ba a yi kiran sallan magariba. Kwatsam sai su Lukman suka ji wani iri da gugi sai sama ta tunnike ta baki kiran cikin daƙiƙa ɗaya kamar hadari. Kai daga gani ka san ba lamari ba ne ko yanayi na al'ada na hadari. Gashi kuma kwata-kwata ba ma lokacin damana ba ne barantana ka ce hadari ne. Daga cikin wannan hadari sai wasu halittu dogaye suka ringa faɗowa daga cikin wannan hadari suna durowa a ƙasa. Halittu ne dogaye masu abin tsoro kuma suna sanye da kaya baƙaƙe kiran yadda ka san dare. Cikin ƙanƙanin lokaci wayannan halittu suka mamaye ko ina a cikin birnin Star. Gaba ɗaya mutanen wannan masallaci suka taru suna leƙawa domin su hango wayannan halittu. Haka zalika lokacin da wayannan halittu suke sauka mutanen nan cikin masallacin nan suna jin ƙarin dirarsa a saman kwano. Jan hasken rana ya gwamutsa da wannan duhu na wannan hadari mai ban tsoro. Sannan kuma su wayannan halittu ba sa taka ƙasa, ma'ana a sama iska suke yawo dab da ƙasa amma. Kawai wayannan halittu sai suka ringa bubbuga masallacin nan ta ko ina. Wasu kuma suka doso suna bubbuga gilas ɗin ta ko ina. Ba jima ba sai mutanen wannan masallaci suka ji wata katuwar murya daga sama tana cewa ai ba ku saka buyan mana ba, tsiya sai kun fito sai mun halaka ku. Sai aka wata dariya ta ban tsoro mai girgiza jiki. Ƙananan yara daga cikin wayannan mutanen masallacin nan suka rungume iyayensu suna kuka. Haka shi ma Imran ya sauri ya yi ihu ya kuka ya rungume uwarsa. Mahaifiyarsa ita ma a tsorace take amma cewa take Imran ishiru gaba abin da zai faru da mu kaji Allah na tare da mu. Wannan gilas da suke bubbuga ya kasance yana da kwari sosai amma duk da haka sai da suka fara dan tsatsagewa kaɗan sannu. To sannan ihun da wannan halittu suke yi ta ko ina sai ya zuƙo ragowa halittu. Gaba ɗaya sai suka taru a wannan masallaci suna ƙoƙarin shiga wasu suna ƙoƙarin fasa wannan gilas ɗin su shige. Ba jima ba sai wata ƙatuwa halitta ta faɗo daga sama sai da ƙasa ta yi girgiza. Da ta faɗo sai ta zo da gudu sai ta daki ƙofar masallacin nan. Sai ta girgiza ƙofar masallacin. To su dai mutane hankalinsu a tashe ba su ce komai ba suna ta iyu da wasu suna addu'o'i. Saura kaɗan halittar nan ta buga ta shigo wannan masallaci sai lokacin sallar magariba ya yi. Kwatsam sai limamin ne tana da abin da Kishin ya gaya musu. Sai ya ce wa ladanin nan je kai kiran sallah, isauri ka je kai kiran sallah. Ladanin ne ya kunna mic din nan nasu ga spikunan nasu masu mugun ƙara. Kawai sai ya fara kiran sallah. Kalmar farko a cikin kiran sallah shine sunan Allah, ma'ana Allahu Akbar. Allah mai girma. Kalma ce babba wadda take tarwatsa duk wani mugu ko kuma wani aljani. A sabili da haka ne bayan an faɗi wannan kalma sai gaba ɗaya halittun nan suka fara girgiza. Wasu daga cikinsu suna ƙoƙarin toshe kunnuwansu domin ba sa son su ji wannan. Shi kuma ladani sai ya ci gaba da kiran sallansa. Yana yi. Su kuma wani halittu suna girgiza kowanne daga cikinsu ya ruɗe suka rasa inda za su sa kansu. Halittun nan suka yi ta ihu masu rugawa da gudu suna ta rugawa. Wasu daga cikinsu suka ɓaɓɓace. Kafin dai ladani ya gama kiran sallah babu halitta ko ɗaya da ta rage. Dukkaninsu sun gudu sun nesanta kansu daga wannan masallaci. Sai mutane suka yi ta godiya wasu suka faɗi suka yi wa Ubangiji sujjada. Wasu kuma idan su cike da hawaye suka ɗaga hannu sama suna ya Ubangiji mun gode ma. Shi dai lamarin ya ba su mamaki amma ba su yi mamakin ƙarfin ikon Ubangiji ba. Kowanne daga cikinsu sai ya alwala aka taru aka tada iƙama
sai liman ya shiga gaba ya bada sallah. Ya datso dogayen ayoyi ya kuma rera su ya rangada su da ƙarfi a wannan lasifika. Shi ma ladani ya buɗe muryarsa sosai a yayin da yake amsa wa limami kabbarorinsa. Haka suka yi sallar magariba cikin salama, kowanne daga cikinsu yana ta murna. Bayan ya da sallar magariba kowa ya yi addu'a yana roƙon Ubangiji Allah ya ci gaba da tsare su. Sai mutanen nan suka zauna gaba ɗayansu suna shawarwari a kai da za su warware wannan matsalar. Domin yanzu sun gano cewa wannan kiran sallah da karatun Alkur'ani yana wargaje duk wani shiri na wayannan miyagun halittun. Sai dai abin da har yanzu ba su tabbatar ba shine shin za su iya koma gida ko a'a nan masallacin za su zauna. Idan kowanne daga cikinsu ya koma gida, to dole sai ya kula da yawaita karatun Kur'ani a ko da yaushe da kuma ambata sunan Ubangiji a ko da yaushe akai-akai. Sai wasu daga cikinsu suka ce za a iya koma, wasu kuma suka ce a ka a koma dan dakata tukuna. A dai gano yadda za a warware asalin yadda wannan labule zai koma daidai yadda yake da. Haka dai suna ta shawarwari suna sabani tsakaninsu sai kishiran ya bayyana kawai a gabansu. Sai ya fara da cewa ya kuka gani ba na gaya muku ba dama? Ai na gaya muku karatun Kur'ani ba a sama da shi da kuma kiran sallar na da na gaya muku. Sai dukansu suka kaɗa kai suka ce tabbas ya kai wannan bawan Allah haka yake. Sai kishiran ya ce to na ji shawarar wasu daga cikin ku dai cewa wai ku koma gidaje. Sai ce to babu matsala, amma da za ku iya koma gidajen naku sai dai ku sani cewa ko da yaushe ku zama cikin shiri. Ku kasance kuna da alwala, sannan ku kasance kuna yawan karatun Kur'ani a ko da yaushe da addu'o'i. In kuka yi haka insha Allah babu wata matsala. Sai liman ya ce na ji kana cewa insha Allah ko kai ma musulmi ne. Sai kishiran ya ce to ai da ma wa ya ce maka ni ban yarda da Ubangiji ba? Ai na yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala. To amma bauta mai ne kawai ba na yi. Sai suka zauna suna ta shawarwari yadda su koma gidajensu. Sai wasu suka yanke shawara cewa a bari da safe, don saboda yanzu kaga dare ne, kowa ido na ganin ido ya fi. Shikenan sai kowa ya ce to babu matsala da safen yayi. To ana cikin wannan yanayi ne ana tattaunawa, sai liman ya kuma tambaya yake cewa to kai bawan Allah baka gaya mana har yanzu ta yadda za a mai da wannan labule ya koma yadda yake ba. Shin akwai wata gudunmawa da za mu iya bayarwa daga ɓangaren mu? Sai kishiran ya ce tabbas ku ne ko kuke da gudunmawa da za ku iya bayarwa. Sai ya ce akwai wani abu da ban gaya muku ba, wannan yawo da kuka ina yi a cikin duniya, to ina yawo ne ina neman mayaka wanda za su taimaka mu koma mu haɗu da mayakan da suke garinmu, mu tare mu je mu yaƙi wayannan aljanu mu rufe wannan labule. A dukkan garin da na je ina neman mayaka ko kuma samari, in ma ba su iya yaƙi ba ina horar da su sai mai da su mayaka. Sannan ina koya musu yadda ake sarrafa hasken zamira, wanda ko musulmai suna yi amfani da shi tunda bai saba wa addininsu ba. Su dai musulmai inda suke da iyaka shine idan aka zo sarrafa babban hasken zamira wanda ana buƙatar aljanu a ciki ko kuma manyan ifritai, to shine musulmai ba sa yi saboda ya saba wa addininsu. Don haka ni zan ba ku shawara cewa ku bani samari daga cikin yaranku domin su dai su taimaka gaba ɗaya a samu a warware matsalar da take addabar duniya. Kwatsam sai wannan manyan mutane da suka yi wannan masallaci suka fara kalle-kallen juna suna tunanin shin wai mu ba da yaranmu ko kuwa. Ga shi da al'amari ne da ya shafi duniya wanda ya kamata kowa ya magance da kansa. Ga shi kuma kowa yana son yaransa bai san yadda za a yi ba. Domin lamari ne mai tsananin haɗari faɗa da aljanu. Ana cikin wannan yanayi ne sai liman ya tambaya ce to menene tsare-tsaren yin haka? Sai kishiran ya ce tabbas lallai kafin mutum ya iya zuwa garinmu, kuma kafin ya fara koyon yadda ake amfani da hasken zamara, to lallai sai ya je garuruwa guda 4. A cikin wannan gari zai koyi abubuwa daban-daban, kuma kowane gari bai kai tsananin garin gabansa ba. Ma'ana gari na farko na biyu ya fi sa tsanani, na biyu na uku ya fi sa tsanani, na uku na 4 ya fi sa tsanani da dai sauransu. Sannan a cikin wannan garuruwa akwai al'umma daban-daban tare da mutane mabambanta, kuma kowane gari daga cikinsu akwai sarkinsu wanda ke mulkarsu. Ana buƙatar kuma mutum idan ya je kowanne daga cikin garuruwan nan sai ya yi wata ɗaya a ciki. To a sannan ne zai koya abin da zai taimaka masa wurin zuwa gari na gaba. Amma matuƙar mutum bai bi wa'innan matakai ba yanzu haka na kai shi garinmu, to soyewa zai iya ƙone. Domin hasken zamara ba abin wasa ba ne, kuma yanzu haka a garinmu ko ina wannan haske ne. Domin da wannan haske ne muke kare kanmu, kuma da wannan haske ne muke yin duk abubuwan da muke yi a yanzu. Don haka ya kamata ku yi shawara a tsakaninku
ku gano wanne daga cikin mutanenku za ku bani domin na tafi da su. Masu sauraro, lokaci yayi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu ga karanto muku wannan littafi da ranar Juma'a karfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kada ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.